zuwa wace ce sai na kalle ta kuma sai na ce ina son ta tunda tana suke sun fi wuce ta nan wata addu sai na dinga kalle su suna duk yawan tana suke zo suna wuce Ikon Allah. bai Allah Bawan Allah lafiya. lafiya hannun wani Allah Kada ka shiga uku. Da kale-kale Me da faru ba? kallon mutane, matan mutane. Wata ran sai ka haɗu da aljana Allah ya kiyaye sanwai. ko ka shiga uku kina ke za a samu ma yaran samu na rage miki farashi baiwa Allah baiwa Allah wait baiwa Allah wait Mara lafiya ne? lafiya gaskiya tsakanin da Allah gaskiya kin sace zuciya in na gan kin zuciya tana sai na ji kamar in ce ina son ki amma yau nace yana biki kirji na zo na same nace ina son ki gaskiya ina son ki I love you yawwa saboda haka mu je ki ga daki na ga can zo mu je ki ga gidana zo mu je inna billahi